abincin ma ko daɗi. Mai gida fito. Zan je kasuwa. Wani za ka je kasuwa don Allah ka dubi abincin da nake ci a matsayina na matarka. Ina da cikinka. Ba mace kuma shi ba ne in ja ƙaro. Ina nufin ba zan ci wannan abincin ba zan ci ba nama nake so. Wanda wake na ga wake man ne. Wanda kina da ciki da ci a su miki da wake. Ba ta barci. Ina son in ci nama ne dan cikin na son ya ci nama. Cikin ya girma. Zan zama uwa alƙura zan zama uwa. Na biya mutum zama uwa. Ya girma alhamdulillah. Zan gudu in ba gidan nan in dai baka daina ciyar da ni wannan abincin ba gaskiya. Na san Allah ke kawo wa zai kan ƙaru mutawa jiki ni da baki. Gaba akwai daɗi. Alƙuran ta daɗi. Dutse babu. Ina magana abin da zan ci nama kai kana abincin da daɗi. Cincin babu cincin alƙuran shinkafa ce da miya. Kada ya ji ne na. Yayi daɗi kin iya dafa amma kina ba za ki ci ba. Na ji kin ce ba za ki gani kuɗi babu. Yayi kyau. Tunda haka za ka dinga mu a cikin gidan nan ka je in dan cikin ya mutu shikenan. In gida ki haifa na so ni Allah girma. Ya girma cikin ya girma wallahi. Yaron da kamar da ke hanci zai ga. Tafi ka bani guri. Na gode. A ji mai ya ta mun ma ta kuɗi wani ma ba ko shi zan ba ke na guri.